karamin farin ciki nake yi ba fa. Ai jiyan da ake cewa ma wuta an kawo ta abun ya ba mamaki fa. Kana kunna wuta na ce omo ka yaya za yi ne wannan. Sunana Muktar Aliyu. Wuta ta dawo, gaskiya mun ji daɗi, ba karamin farin ciki aka yi ba. Saboda rashin wutar nan ya janyo mana kalubale da yawa. Rashin wuta ya janyo babu ruwa, abubuwa da yawa dai sun katse. Musamman irin shaguna da suke sai da kayan zaki da sauransu, irin kayan nika da za a yi wani ma sai da wuta ake yi. So yanzu in ba wutan gaskiya an samu kalubale da yawa, amma yanzu dawowan wuta gaskiya mun ji daɗin su sosai. Yanzu ko da a ce caji ne yanzu muna ganin duk inda dai muka gani da wuta, kowa yana ta wannan kokari ya kai cajin shi, ya je ya saka caji, ya ga dai wayan shi dai ta cika da abubuwa da sauransu. Sunana Abubakar Sadiq. Mun yi murna, mun yi farin ciki kamar yadda kake gani. Wuta dai ga shi alhamdulillah, ga wuta a kunne, ga fanka muna ciki alhamdulillah, masha Allah. A rashin wutan nan mun yi kalubale sosai, mun shiga cikin yanayi wanda har ga Allah abun babu daɗi, sai wanda ya gani ya jika. Saboda mun a fannin kasuwanci, misali ni yanzu haka mukan using kwamfuta wajen shigar da bayanan magungunan da aka sayar da wanda muka siyo, wanda hakan ba zai yi ba lallai sai da wutar lantarki. So rashin wutar lantarki nan gaskiya ya taɓa harkan kasuwanci, sannan yanayin ma zama a cikin shagon in babu wuta ba zai yi ba. Kamar yadda kake gani ga kwamfuta nan muna amfani da shi, muna shigarwa. Sannan magungunan namu akwai wanda mukan sa su a cikin fridge, wanda dole su kan bukatan wani specific temperature wanda za a yi amfani da su. Suna Patience Christopher. Karamin farin ciki nake yi ba fa. Ai jiyan da ake cewa ma wuta an kawo ta abun ya ba mamaki fa. Kana kunna wuta na ce omo ka yaya za yi ne wannan wutan. Ga asaran da muka yi ta asara, ga kasuwancin mu kamma mun zo ga kifin mu ya ɓaci. Dama muka ma muna amfani da electric, mun zo gas ya koma ko ne keji ɗaya 1.5. To yanzu yara mu yi har mun zo mun fara lissafin ma kamar ko mu kulle shago ne ko koya ne ma abun asarar mu ya yawa. Su kifin mu su green beans namu gaba ɗaya kawai ya ɓaci. Sunana Tanimu Dari Ahmad Khalid. Gaskiya mun shiga hali na kunci da damuwa da takaici sakamakon harkokinmu da muke dan tafiyarwa na yau da gobe, wanda muke samu muke rufa kan asiri. Abubuwan ya dan takaita ba kamar yanda lokacin da akwai wutar nefa ba.